Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. A'a, waya jiya me kika fahimta game da Umar Hashim ne Da na fahimta, lalle Umar yana da wani dafa'i. Dafa'i ko? Bari zan da kanki. Ke kuma me ya faru da ke ne? Na yi wani mummunan mafarki ne a kanka. Ke dakata. Akan wa kika yi mummunan mafarki ni? Sai dai Umar Hashim. Kuma Umar Hashim kin san dai malami ne. Umar Hashim ka dure ka faɗa mata wannan al'azkar din da ake yayin da aka yi mummunan mafarki. Na san kai mutum ne mai ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mummunan mafarki yayi tofi kamar yadda kika yi to Allah zai kiyaye shi daga wannan abu mara kyau da ya gani a cikin mummunan mafarki na. To kin ji ba? Daman na gaya miki ai Umar Hashim malami ne kuma ni tsatsan mutum ne mai gaskiya. Da alama na tuna maka da wani abu ko? Wannan zance ki hakuri da alama kin tuna min wani amma bari zan da kanki. Ranke dade da Allah ki tashi wannan. Kin ji? Haba dan Allah ranke dade. A'a. Ki zo kina wata sai ka ce wata kasa. Na ce kuma Hashim da Allah idan ba damuwa da za ka ba mu haɗin kai mana ko ba ka ba. Insha Allah zan ba ku. Yawwa to masha Allah. Mun gode da wannan haɗin kai da kace za ka ba mu. To amma baka san me ba. Wani ma gudu za a yi munamuna. Za ka shiga ka fita za mu baka naira miliyan 20 da kuma 350. Amma kuma da miliyan 25 da allowance na 350. A'a, kare kuɗin ne ko kuma me to? Ni fa ina ganin kuɗin ne suka yi masa kaɗan. Dakata, ale shi. In ma kuɗin ne suka yi mai kaɗan, Umar Hashim za mu baka naira miliyan 60. Kaji? Wallahi ko miliyan 100 za ku bani ba zan taɓa iya wannan aikin ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa barkanku da sake saduwa da ni. To da fatan dai kun ji daɗin wannan interview na wanda na kawo muku. Ina fatan duk wanda ko kuma ina fatan duk wanda ya ga wannan interview zai tura zuwa ga abokanansa domin su gani su ji daɗin wannan interview da muka kawo muku. To masu kallon mu ina so ku daure ku danna mana subscribe. Kana sai ku danna mana alamar ƙarawa domin samun daɗaɗɗen interview namu na comedy da kuma comedies da sauransu. Kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, please and please don't rate subscribe kenan da Allah ku danna mun subscribe. I beg please don't hit the subscribe. Na idan ba ku danna ba gaskiya ba ku wani karfin gwiwa da zan ƙara kawo muku something like this interview idan an yi next week ko ba ka bane.